kun gansu $70,000, about 102 million naira. 102 million. Me nake so na faɗa a nan shine wannan kuɗi da kuke gani ba ta sauƙi na ba na same su ba. Ma'ana hanyar da ake bi don a cimma nasara cike take da ƙalubale da kuma wahala. Amma kuma wahalar da za ka sha idan ka ƙi bin wannan hanyar ta ninka wahalar da za ka sha a wannan hanyar sau 10. So now what's stopping you? Ba rashin talent ba ne, ba rashin skill ba ne, ba kuma rashin kuɗi ba ne. Abin da ke tsaye da kai shine rashin mindset. The moment ka fara ji a ranka cewa abu kaza is impossible, that is the beginning of your downfall. Saboda nasara za ta yi nan, kai za ka yi nan. That's just the honest truth. Me ya kamata ka yi? Farko ka zama mutum mai research. Na biyu ka zama mutum mai tunani, ka rika ware wani lokaci daga cikin lokutan ka rika zuwa kana yin tunani. Because idan har Elon Musk, Dakari, Dangote can do it, me yasa ke tunanin cewa kai ba za ka iya ba? Duk billionaires ɗin da na lissafo dukansu kawuna da ɗaya gare su, ba kai bi gare su. You understand? Sannan abu na uku kuma kar ka zama mai yawan scrolling. Kullum kai ne ka shiga social media kai ta scrolling, kana ta scrolling. Yau idan ka cire kuɗi a aljunka ka sa data, abu na farko da ya kamata ka fara yi shine ka shiga social media kai searching page ɗin Dakari. Ka je ka kalli videos ɗin shi, ka yi nishaɗi, ka yi dariya, hankalinka ya kwanta, sai ka fita ka je ka ci gaba da ƙwarsu. So wannan shine. So if you guys didn't see this as motivation, me, I don't know what will. Magana ta domin Allah kenan. See you in my next video, and subscribe to my YouTube channel. Ku yi searching RKC Arewa or Dakari RKC Arewa a YouTube. Ku yi subscribing domin ci gaba da samun quality and educative videos irin wannan. Daga naku Dakari mai arziki a Ofi. Daga naku Dakari aka mai arziki a Ofi mun nuna wata.